wanne ne ba wanne ne ba. ZR Digital TV. Ladies and gentlemen, sunana na fi awwal wanda aka fi sani da Hausa hype man2boys. Boys baya shan gari. Ni dai dan jihar Taraba ne, an haife ni a karamar hukumar local government din Takun, na girma a Zamfara. Yanayin rayuwa kuma sana'a na, ina yin sana'a, na yi sana'o'i kala-kala dai. Da sana'an da na bari ma zuwa yanzu sana'an kifi ne. Wannan sana'a na familin mu ne, sana'a ne na gadon gidanmu. Yawwa ɗanyen kifi ba, mu muna siya mu siyar. To yanzu kuma a halin da nake ciki ina ci a haife, ma'ana kirari kenan wanda Hausa suke faɗa. To hype dai kaman abu ne wanda in ka duba arewa mu masu yi na Hausa kirgagu ne, ba mu da yawa. Kuma kaman dai dan iya ce maka ni ne kaman na fara yin hype na Hausa a arewa, gaba ɗaya arewa ni ne na fara yin hype na Hausa. To abu ne wanda na fara yin shi, na ga ya tafi. Waka na daɗe ina waka, dan baran manta ba tun 2012 na fara rubuta waka, na fara recording ɗan waka 2019. To abu ne kuma wanda na ta yi gaskiya ba wani ci gaba. To haifin kuma tun da na yi haifin guda ɗaya kawai na ga ya tafi, kawai shi ne na yadda maganan waka kawai na ci gaba da yin haifin na. Na samu kalubale da yawa a gida, don ba dan kalubalen da nake samu a gida ba ko da jin maganan manya, saboda banda jin maganan manya da nake yi gaskiya da a ce ni yanzu da na fi haka barin taba zama a nan ba, saboda kowa ya san menene haifin, ya san haifin ma babu shi a arewa. Haifin yawanci an fi haifin ta zo ne daga kudu. To banda jin maganan gida gaskiya da tuntuni ma bana nan a nan gaskiya. To gaskiya tun da na fara haifin muryana ya yi yawo inda ma in mutu ba dan je gurin ba. Gaskiya babu wanda ya taba taimakona. Shawaran da ran ba mutane masu jiran wani ya taimake su shine kawai ka yadda da Allah, ka roki Allah. Amma a duniyan nan babu wani wanda zai taimakon ka, babu wani wanda ya taba taimakona. To gaskiya na samu ci gaba da yawa, ci gaban da ma ni karan kaina ma ina da abubuwa daban-daban. Na yi samu abubuwa, na yi abubuwa waɗanda lokacin kafin fara hype mutanen da suke mun kallon mahaukaci ko kuma ina hauka ina shirme, yanzu kuma sun zo su suke bi na samu ci gaba da yawa fa, waɗanda ci gaban ba sai na zo na faɗa nan ba, amma dai alhamdulillah. Gaskiya duk wanda ya san ni dai ko kuma ya san murya na ya san ni kawai mutum ne wanda kawai na fi ganin hyping in posting. Abun da yasa bana yawan zuwa irin gurare, ni ba mutum bane gaskiya mai yawan shiga cikin mutane saboda yanayi na rayuwa. Ba wai bana son zuwa club bane ko kuma bana son zuwa show din. To gaskiya su ma wayannan hype men din masu wannan movement din, God bless, Allah taimake su, ya ƙara taimakon su. Ina da aboki na kuma ƙanena ne. Mutane wasu suna in kuka ji ina faɗan Tumak, to Tumak kaman sunan familin mu ne, bille biyu kenan. Ƙanena ne kuma abokina. To gaskiya abinda nake so ka sani shine ba za ka taɓa haɗa ɗan TikTok da ɗan Kannywood ba, domin mu 'yan TikTok mun fi 'yan Kannywood. Saboda idan ka duba kusan kowane gida akwai celebrity fitowar TikTok. Maganan wai haɗa ɗan TikTok da ɗan Kannywood, wannan magana ne na kamar ka yi rubutu a saman ruwa, ka san ba za ka taɓa gani ba. To abin da nake so dai ku sani cewa mu 'yan TikTok yanzu kamar live ɗan Kannywood da aka zo ku yi fin lokaci ɗaya da biya kuɗin nawa ne suke samu. Shi kuma ɗan TikTok ma irin masu yin live, ka fito yin live kawai gift. A daina maganar live ma, datan ma da za ka sa ka shiga TikTok ma ba ƙaramin abu bane wallahi. Gaskiya ne kamar yadda na faɗa a baya, TikTok ci gaba ne. Sannan ni baran zagi TikTok ba, baran zagi wanda bayan TikTok ba. Abun da yasa na ce TikTok ci gaba ne, duk wani abu da na samu ni ba ni kaɗai ba, akwai mutane da yawa da ba sai na kira sunansu ba, su sun san kansu. A TikTok, fitowar TikTok ne
aka san su kuma suka samu kuɗi kuma suke da abun da suke da shi yanzu. To a gaskiya ni ina samun kuɗi a TikTok kamar yadda na faɗa. Sannan kuma a duk in na sake bidiyo ko na sake hyping guda ɗaya irin single hype haka, in na posting na hype guda ɗaya ina ce da akalla kusan $10,000 a wata. TikTok kawai jos abun da ka zo mata da shi, idan ka zo da iskanci, idan ka zo da za ka samu kuɗi, in duk da abun da ka zo mata TikTok da shi kawai da ita za ta rungume ka. Masu trending ba da masu rashin ji, yauwa dan kuna fitowa kuna abu kuna nuna ma duniya, to kusan da cewa fa ko da komi daren dadewa wannan abun nan shine zai dinga bin ku, ko bayan kun mutu ko kuna raye ko an bar jin ku abun nan zai dinga bin ku. To duk wani dan iska da wata yar iska, shawaran da zan ba ku shine iskanci ko kuma wani rashin ji ba abun yi bane, da masu yin bidiyon da bai dace ba tun maza ku je ku goge saboda yanayin rayuwa. Su kuma masu mana wa'azi a TikTok, masu faɗakarwa a TikTok, ku ci gaba da yi, Allah taimake ku wannan hanya, in Allah ya yarda hanya aljannan ku kenan. To gaskiya ni ba Yahoo Boys bane, sannan kuma ina da alaka da Yahoo Boys, alakan da idan aka ce ma da a raba to da iya samun matsala. Kaman a ce maka mutum ni wanda ina zuwa in yaba ka kamun alheri, to haka nake da Yahoo Boys. Ni Yahoo Boys ni ba na Yahoo gaskiya, amma kuma ina yaba Yahoo Boys. To gaskiya dalilin yi ma Davido hype ba wai kawai na yi ma Davido hype bane, dan mutane fans na wanda suka san ni sun san ni ba mutum bane wanda kawai na gana abu dan zo in shiga kara tsaye kara zube. Davido lokacin da na sa ma Davido hype, baran manta ba akwai wani escort din shi, bawo bodybuilder, mutum ne mai son mutane, mutum ne wanda lokacin ya kira ni akan mu ci abinci, akan in zo dai birthday yana so in yi mai hype saboda ina birge shi. Shi ma ya nuna mun shi ma Bahaushe ne kaza dan Kano kaza gashi. To a cikin hyping din shine ya nuna mun cewa yana so in kira sunan mai gidan shi, ma'ana Davido. To ni kuma duk mutane suka san abu ne wanda ina nan baiwa ne a kaina. Lokacin da na zo ina hyping din nan kawai shine lokacin mutane aka je ina Paris Alhaji Davido kaza kai me yi ne Davido kaza. To inda sunan Davido ya fito kenan, sai aka zo kuma mutane ma suka danne, ba su a maganan hyping din beddan, maganan kawai wasu na cewa kawai nama Davido hyping, inda lokacin akwai $50 suwaye wanda sun yi amfani da sound din. Gaskiya kuma na samu alheri da yawa akan wannan hyping din da na yi na Davido, amma ban taɓa haɗuwa da Davido ba, amma shi bawon ya yi mun magana akan duk lokacin da na shirya ina son ga Davido dan ga Davido. To gaskiya ni ne Hausa hype man. Shi Labans mutum ne wanda ya taimake ni sosai a rayuwa, baran manta ba, saboda kusan duk wani irin yan gefen wanda ba su jin Hausa, ta dalilin shi ne wasu mutane suka san ni. Saboda idan dai yau aka ce na yi hyping, ya zo ya amfani da sound din, yasa yana fi na samun views, samun follow, samun likes da sauran abubuwa. Ni ne Hausa hype man. Shi Labans kawai yana amfani da sound nawa ne. To gaskiya ba ni da aure, amma ina tunanin dai zan yi aure kwanan nan dai, saboda ina son aure gaskiya. To gaskiya dai kalan macen da zan aura, ni ban ce ga kalan da zan aura ba, kawai dai kullum dai ina addu'a in dai zan auri mata, Allah ya bani mata ta gari, kawai shine kawai addu'a. To gaskiya bari in aure a TikTok ba, dan mafi akasari ina tunanin ma ko da application TikTok ne a wai kike a ce mace da na zo ran aure kin ga application TikTok a wayanki, ba lalle ma in auren ki ba, balantana ha in aure yar TikTok wanda TikTok ya riga bijinin ta, ba ta iya kwana sai da live. Kun san cewa su matan TikTok din nan jinin su live shine kawai, su kawai ku bar su anytime suna yin live. No. Isha budurwa na ne, kuma a TikTok na haɗu da ita. Yanayi na rayuwa
da ka san su mata kana nan suna nan. Ban ce maka mace in tana yin TikTok ba, kowace TikTok ne zaka zo kai tsaye ka ce mata ina son aure ki ta yadda maka. Isha a kwanan baya lokacin da na ɗora ta confirm na so in aure ta, na so da niyan aure. To amma yanayin yanda ita tana nan ina nan, ta yi gabas na yi yamma. Dan a takaice ma dai kawai takaita maka magana, ita karan kanta ma bata san yawan samarinta ba. Ta taɓa face mun cewa wai dan tunanin cewa wai ni kaɗai ne saurayinta. Amma ni kuma akwai lokacin da taɓa gaya mata cewa ma ni ita kaɗai ne budurwata. Amma ta ce mun ita ba ni kaɗai bane saurayin, tana da samari bila adadin wayanda bata ma san adadin yawan su ba. To shi yasa kaga mace kuma wanda kana so ta zama uwar 'ya'yanka, ita bata ma san yawan samarinta ba. Amma dai magana aure dai to ba mu san Allah dai ba. To gaskiya dai abun da yake birge ni a rayuwana, wanda in na tuna shi yake mugun birge ni shine lokacin da mahaifiyana ta rasu, lokacin da ta mutu, irin albarkan da ta samu, to shine yake ƙara birge ni, yake ƙara mun ƙarfin gwiwa. Kai. A entertainment duniya gaba ɗaya mai birge ni Umar Bush. Ta ci ubanka, ni sanka ne, ta ci ubanka. Umar Bush yake birge ni saboda kusan kowa yana so ya zama Umar Bush. To wanda ran so in zama kaman shi gaskiya ni role model na wanda ran so in zama kaman shi bai wuce kuɗi ba. Kuɗi ina so in zama kaman kuɗi saboda kuɗi bai da maki. Alaƙa na da Malam Zaki kawai bai wuce alaƙa ne wanda ya taɓa sani ne in mai haifin kuma ya biya ni. Iya alaƙan da nake da tsakanin da Malam Zaki kenan. Ba mu taɓa haɗuwa ba amma dai muna chatting a WhatsApp. Kuma ni ban sani ba ko ya ban kuɗin jini na ci. Amma dai ni ban taɓa zuwa dai in ci abin kuɗin jini in ci ba. To gaskiya masoya na outside country wayanda ba 'yan Najeriya ba, ƙasashe daban-daban, ina ganin abubuwan su kuma ina ganin da suke bibiya na a kowane posting na ko kuma wani abu da nake yi, suna goya mun baya don su ne ƙarfin gwiwa na. Wai kai mu muke cin kuɗin jini kuma sannan kuɗi ya bi jini. Nawa kake da shi? Na ce nawa kake so a baka alaji? Akwai kuɗin jini. Na ce ina kwana ba shi da amfani a gurin mugun mutum. Ka ji ni yaro, na ce ka ji ni yaro, babban ƙwaro maganin ƙananan ƙwari. Yaro bai bin mu wallahi. Wa ya gaya maka ana kashe giwa da mashi guda? Yahoo boys baran iya ba, dole sai na mu Yahoo boys haifi ma. Sai ku ji ban na cewa mu muke cin kuɗin jini ba, kawai dai a nishaɗanta ne kawai, a nishaɗanta. Amma ni ba na ci. Wanne ne ba wanne ne ba. Da subscribe a YouTube channel ɗin mai suna ZR Digital TV.